Assalamu alaikum ƴan uwa, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyo tamu. Insha Allah a yau wannan bidiyon tamu za mu yi muku training ne bisa kan yadda za ka yi editing da kayan master. Insha Allah sai ku biyo mu cikin bidiyon mu domin mu gani yadda za a yi mu editing da kayan master. Sai saboda akwai application kala daban-daban na yin editing din bidiyo, to amma a ni dai nawa gani kayan master ya fi sauran duk application din nan da za ka yi editing din bidiyon ka kowace iri ce. Insha Allah kuma ta fitar da design mai kyau, ta baka sauti mai kyau ko mai lafiya lau. Sai ku biyo mu domin ganin yadda za mu yi editing din wannan bidiyon tamu. Yanzu da farko za mu je cikin Play Store domin mu yi download din kayan master din mu. Sai mu zo kamar haka ga Play Store din mu nan ya bayyana, sai mu danna bisan kashi. To bayan mun shigo cikin Play Store din sallar mu kamar haka, za mu taɓa can sama gurin message kamar haka, sai mu rubuta kayan master kenan, sai mu sauko shi. Yanzu bari in ɗora sunan. To yanzu ga sunan nan na rubuta, sai in danna yawwa. To ga sunan ya bayyana mana kamar haka. Wannan na farko da ke gani za su baka su kala daban-daban ga sanin dama, to amma ne na farko na sama shine wanda za ka yi download din shi, sai ka danna bisan shi. Bayan ka danna bisan shi, to ka gani ya bayyana ma kai da baka taɓa yin download din shi ba, sai ka download din shi. Ni da yake na riga na yi download din shi ne, so kenan sai mu zo mu continue da video mu kenan. Za mu danna bisan open kamar haka kenan. To bayan ka danna bisa open kenan, ka gani ainihin fuskar kayan master din nan. To yanzu da ka zo ka wannan zaɓi na tsakiya gashi nan inda ka ga wannan L alamar cross din nan, sai ka danna bisa kan gurin. To bayan ka danna ka gani ya baka zaɓuɓɓuka guda uku a nan gurin. Idan bidiyon ka da zaka yi editing ɗinta za ka ɗora ta a bisa kan YouTube ne, wannan zaɓin na kunce shi ne za ka ɗauka. Bidiyon da za ka yi editing ɗinta idan har za ka ɗora ta ne bisa kan wannan Facebook, za ka ɗauki wannan zaɓin na tsakiya. Idan kuma editing ɗin da zaka yi za ka ɗora ta bidiyon bisa kan kamar wani Twitter ne haka ko kuma Instagram, sai ka ɗauki wannan zaɓin na ƙarshe kenan. Wannan yanzu da yake editing ɗin bidiyon da zamu yi bisa kan YouTube ne zamu yi ta, sai mu ɗauki wannan na kwanciyar kenan kamar haka. Sai mu zo ya ɗan buɗa mana kenan. To yanzu ka gani ainihin fuskar application ɗin da ga ta nan gaba ki ɗayanta. Wannan ita ce ainihin fuskar application ɗin. Gashi nan idan kana da buƙatar za ka ɗauki hoto ne a kai tsaye a nan gurin, zai baka damar ka danna na tsakiya. Za ka ga ya bayyana muka da kamera ta ɗaukan hoto ko kuma kamera ta yin bidiyo. Ga nan akwai abubuwa da dama a cikin application ɗin wanda idan ka tsaya ka bincika shi a hankali, insha Allah za ka fahimce su da dama. Idan kana buƙatar za ka yi record ɗin magana ne, nan za ka danna, za ka yi a restaurant magana da kake so ka yi, in so sai ka yi ɗora ta a bisa kan bidiyon ka da za ka yi. Idan kuma kana da buƙatar za ka ɗauko waƙa ne daga cikin waƙoƙinka, za ka danna nan, sai ka je ka ɗauko waƙoƙinka ga baki ɗayan su, in so sai ka ɗora a bisa kan wannan. Yanzu bari mu shiga cikin media domin kenan mu ɗauko bidiyon da za mu yi editing ɗinta, da yake mu da ma muna da ita da rubutu, sai mu ɗauko ta. Yanzu sai ka danna media gashi nan kamar haka. Yanzu bayan ka danna sai ka zo ka, yanzu bari in dawo in ɗauki cover photo. Yanzu bari in ɗauki wannan yayi man, sai in danna yes. To bayan na zo nan gurin ina iya danna shi in ja shi in ƙara mai girma addin yanda raina yake so. Ina iya jan shi in ja shi sosai ya tafi yanda raina yake so, wanda dai zai yi mini bidiyo ta cikin sauƙi ba tare da wata matsala ba, insha Allah. To yanzu bayan na tsaya sai in dawo ne in danna nan gurin kamar haka, sai in ƙara koma media. Bayan na koma media yanzu sai in leƙa an gani wace bidiyo ce kamata a ce na ɗauko wadda zan editing ɗinta. Bari in ɗauko bidiyon ta, na so sai in ɗora kenan. Yawwa, to ga bidiyon nan yanzu na ɗauko. Yawwa, to wannan ita ce bidiyon da za mu ɗauko. Yanzu ga ta nan bidiyo ta bayyana kamar haka, sai in ja ta kamar yadda nake so in ƙara maka girma daidai adadin yadda dai nake da buƙatar in ga wannan
to yanzu ka gani na ja ta cika mini wannan kina screen din slot. Yanzu ka gani bidiyon, yanzu idan ka ja nan sosai ka gani wannan in baki inda wannan kina tsaya. Yanzu ina iya ƙara yin shi domin da zai cika mini bidiyo ta buɗe sosai ta faɗaɗa, wanda zan ji yin daɗin editing ɗin bidiyo ta insha Allah ba tare da wata matsala ba. Sai ku ɗan haƙuri saboda bidiyon ta tana ɗan tsayi ne, shine dalilin da yasa ko ga na wannan ɗin nata. To yanzu alhamdulillah kaga yanzu idan ka lura na shi ya zo daidai da fuskan bidiyo ta, tsayin bidiyo ta sun zo daidai da shi. Yanzu kenan kaga zai ba bidiyo ta gabaki ɗayanta tun daga farkon tsayin ta da na yau ta har zuwa ƙarshe za ta tafi da tsayin ta gabaki ɗaya ba tare da na cire ta ba. Yanzu idan da zan ce muku na rage, yanzu da zan rage wannan abun zai kasance bidiyo ta zai ta rika rage tsayi ne daga baki inda ta zo. Yanzu kaga bidiyo idan ka lura in na danna fuskanta kaga akwai sauran ta, to amma ba za ta iya sabazawa idan a ce kamar kallon ta zan yi daga ta zo yanzu misali ta zo bakin nan yanzu haka kaga in ta zo daidai ƙarshe tsayawa za ta ba za ta huce ba. To amma shi wannan daga ka ja shi wannan foton ka ida zan shi ya kai tsayin daidai da bidiyon, kawai insha Allah za ka ga ya daidaita da bidiyon ka ta zo ƙarshen tsayin ta kuma wannan ɗinka ya zo ƙarshe. Yanzu sai mu koma tun harko can. To yanzu ka gani na dawo bakin harkon bidiyo ka, inda zan danna ma play yanzu zaka gani tana tafiya ba tare da wata matsala ba. Yanzu ka ga bidiyo ta ga tana tafiya a hankali insha Allah. Kuma sai ku biyo mu cikin bidiyon mu kashi na gaba, in Allah yarda kuma za mu dora muku sauran bayanai yanda ya kamata ka yi ka ɗauko wani, yanda za ka rubuta wani suna ko kuma wani abu da duka yanzu za mu yi muku bayani insha Allah. Sai mun sake kutsa da ku a cikin bidiyon mu ta gaba ba tare da wata matsala ba. Mun gode, assalamu alaikum.